Barka da zuwa tashar mu ta Bahar Nur TV. Ku daure kuke danna mana alamar like, sannan za ku iya danna share domin wasu suke amfana da shirye-shiryenmu. Sannan ku taimaka kuke danna mana alamar subscribe domin hakan shine da ke ƙara mana ƙarfin gwiwa kamun ku sabbin shirye-shiryenmu. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Mun gode. Sannan muna buƙatar like naku da comment domin hakan shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa a koda yaushe. Maza gumbar dutse, masu kallon mu barkamu da wannan lokaci, barkamu kuma da kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na maza gumbar dutse. Shirin maza gumbar dutse shiri ne da yake farauto muku mafarauta, maharba, masunta da dukkanin jarumai da suke shura ta fannoni daban-daban, ba don kowa sai don nishaɗantar ku tare da farin abokan. Kamar kullum, kamar kowane lokaci, suna na Zaridin Maleja Auji, inda yau ma cikin yadda Allah za mu ƙara kasancewa da ku. Kada mu kumanta, muna tare da mai dawa Jangulu Tababalo. Mai dawa, muna saki maka barka da zuwa cikin wannan shiri. Alhamdulillah, ina godiya ga Allah Barawata'ala da kan wannan rana, kuma Allah dai iban mu zama lafiya, kuma Allah ya ƙara Annabi daraja a dauke dimbin masoya muke da su, masoya abun nan kunni da ƙauri. To Allah ya ƙara Annabi daraja kuma. Allah kuma ka bada ƙwarin gwiwar yin abun. To insha Allah, yau za mu yi magana ne akan karkarda. Kamar yadda muka yi wa masu kallon mu ko ni cewa za mu yi magana akan karkarda, musamman ma an rangama da shi da Jangulu da ya sha da karkarda. Da fari, kamar yadda muka wallafa shi a shafinmu na a bayan mu, masu kallo suna iya kallon mu. A ɗabi'a ta namun daji, mene ne karkarda? Wato karkarda shi halitta ce wacce take shi dama ƙarfi ne, da shi ƙarfinsa kuma saukakke ne, saboda kuma akwai wani sirri a gare shi. Kamar ya saukakke, ka ce ƙarfinsa saukakke ne. Saboda akwai wani mu'amala da Allah ya ɗora masa, kuma ba don masana ba. To ni Allah ya rige mu a wannan layukan. Saboda haka ban karshi ba, amma na san sirrinsa, saboda ina da wannan ibar da su da yawa ma. Kuma ya ba ni labari don na karshi ma dai sai dai don fatar. To fata wannan ko ya ba da kowa za ta yi, kuma wani wasu ba na da wanda za su bi ni su je gurin da wahala. Fatar su bai yi gare ta? Ai, ta wuce hankali. Idan dai kuwa, don ni kuma ana guru da fatar, ana kambu da shi, amma abubuwa dai da shi da yawa. To wato sirrin da nake wanda zan daɗa faɗa ma makiwatansa ko da gwamnati ne. Akwai wani abu wannan ba su san shi ba. Ni kuma Allah da ni. Ina san wani. Saboda yanzu hakan ba a je duk gidan din da yake Najeriya aka je, na san ciwon nan ya tahi ya mutu. Shi karkan da? Ba su san sirrin ciwon ba. Wani ciwo ne wannan? Yawwa. Mura ce. Dai ran na ifarar mura. To in ya tsaya ya zai faɗi abun ba, ko tun da shi kai ba zai matsa ba, ya zai faɗi. In ya faɗi gungo zai tahi. In dai mura shi kenan. In dai mura ta kama shi, ina da maganin. Amma su ba su san shi ba. To. Ba su san maganin ba, kuma maganin mu ya baya wa zai yi. Saboda shi ka ga muna mura, in ba giwa ya ɗaga ya tsaya da ita a kafa ba zai mutu, ba zai warke ba wallahi. Idan ba giwa ya ɗaga ba? Giwa dai ba ta da girma a nagunta ko nauyi. Da me zai ɗaga ta? Wannan ɗan ɗinin hancin da ɗan kawo ɗan kawo ɗan kawo ɗan billahi da zai sharafke zai da ita, sai ya jefa ta mai tsiya a ɗayin hancin haka sai ta rubuta. Kwan ka zai kafe ta? In ya cak ya ɗaga sai ya ɗage wuya kulum yi ta girma giwa. Ayi gari ya waya shi kenan. In yi wannan abin ya fara tawagi. To in yi wannan ba zai maɗa ba, kuma zai tsaya sai sannan ta rufe ta zagwanye Alƙur'an ya warke zai tafi. To ka gogo dan an kage yana waya haɗiya a banza. Dalilin da mura ta kama daraja na bahiri ko tuna ma ko siyan kai. Amma wallahi ba zai tahi ba. Ba zai warke ba wallahi. Ba abin da za a yi warke hiri wannan. Sai dai wani maganin ɗin na can wacce ta faɗi ko su tsotso su yi su adana. Amma ba shi ba za a yi warke ba. Ka ji ma abu ma cutarsa. Kuma sirrin wannan don buɗa al'umma, saboda addu'ar da ake min nima in ƙara neman mutum ma. Duk a inda karkanda yake wannan ya san shi. Amma ba akwai mutane da dama, ina ba da gashi kar mutum ya gashi kamar ƙwai, da gashi a jikin shi. Amma sai ba hannu. In ba ka ƙula ce shi ba za ka yi da gashi ba. To ina da gashi, to saboda haka akan samu fatar tasa.
na biyan na farkon sa buda mutanen koda da muka san so za su kashi ba su da sirri wai wallah to saboda haka idan aka samu fatar sa ana iya yankar ta kamar daidai guru wallahi ciwon baya ko mutum ya kar 100 a kwance a baya wallahi yau zai tashi indai ai da ya rika kunkon sa da ya miƙe tsaye dai kenan to na biyan su kuma kuna ma inde bai a mutum ba dai dan ta dauki mutuwar in ka kama ko gurin karba in ka dan jika gurin da yawun ka daidai yadda ta ruba kana dorewa jikin wannan fatar gurin a jiki wallahi ka daga zai ji kamar ko dindindin ba zai dawo zai tafi sa ba zan tun kunan waya hannu ne wi ba ya take in kuma ka dauka daidai ta miƙe karin ba zai daga mu inda gurin abun ka zaka ya daukar ta karin ta kuma dan wanda yare kuma za ta yawo ko ina amma ba zai tashi ɗaya ba mu ya koma kamar igiya to karkarna ina da makamai da dama da dama hawaye kuma alakullalin hawaye kuma a kowane sirri na fatar da ba al'umma wannan Allah ya sa ya same ta ana ko kai ɗan kambinsa ko gurinsa ko kuma ka ajiye guntuwa ko da tsawon yatsa ce amma mutum kuma sosai kawo ya ce da inda ya ga dubban bayi ya ce ta koya yake wallahi jaki ne ko uban waye ba ruwan ƙarya yanka inji ne jaki ne don ka cutar da mutane saboda haka shi ina da gashi amma wani smooth ne gashinsa ko ban cika ina kuma da ɗai masu tsawo a cikin haka kamar tunda amma ba ba duk mai ido zai in ba ba ni ke buba ne sabo abin nan din ba zai heda amma an kama gidan ya kula ce ko ya samu dan wundin kin fada ne da shi in kai maka kallon kunta za ka ga kuda mai tsawon baki ne kuma ga hidi amma sauran ba bakin bane manyan dai masu tsawon bakake ne kuma suna dan tsawo to amma in ka ga wallahi ba ko dan ce kare lana ma kare shi ba shi bane ta fuskar abinci to saboda haka akan jika idan haihuwa ce amma bai an tabbatar ana naƙuda ejectile duk wani wala da yake naƙuda yake manza ce idan ba babba fatar misali kenan idan aka jefa ta a ruwan ta dan jim kadan amma mutane su kiyaye kansu zai rindin din ma sai an tabbatar naƙuda ce an kiyaye ta haihuwa ce to ko daga ta karuwa wannan ihe ga ta kan dina uwatar ma a saka fatar wallahi ko ya rike dan ya fita lafiya sagulot sai abu ta babuwar sa wallahi to duk wannan Allah ya bi wannan wallahi ko na haɓin mutum zai dina addu'a ba sai dai bai gura ba ta fuskar abinci me abinci shi ina da cece harama an ka baki da shi harama ci ne tunda na ga kusan za a iya daga tasu da dangi ai cece ne da shi da ganye-ganye da ciyawa inda ka sarra goma han faɗa yake kamar jaki ko bai ci ne irin mai zango tun rungumar ciya ke gari-gari bari a ce kore shar abu ya ƙohi da ya bugu kuma fitsarin nan da ka san kama tsa shelter ka za gani kamar ka matsa kamar ka danna shelter shi ba ta ɓamma jiki tsarinsa in yi fiya za ka gani can kamar ka fi danna shelter in yi biyu ko can fiye da lokacin ku ba ya fitsari ta ɓamma jiki fesar da zai daidai da kama tsa shelter kuwa haka zai fitar da shi to biyu zai inda ni neman zaman kallon kunta wani mu amma ni da ma tsohuwa da wannan in kuri a kan irin wannan ba amma sai dai ta'adi ke ni ba da halittar da ke ta'adi bai mun iyaka ta ba da halittar duniya in dai tana ta'adi tsohuwa ce kan bata kuma kankantar ta kan kula ta ba ruwa na da ita kuma duk girmanta tun ba ta cutowa nan ma ba ruwa na da ita amma ba ko zance take tana cutarwa dabba ni zan sarrafa ta na bu ƙarfin zancen na ta ba ta yi mun ba zancen ta ɗaya karin kacce bari ido na yi ganta zance ya ƙare kukan ba da labari yawanci irin waɗannan namun daji cewa wasu a ayari suke tafiya ko kuma irin ba su da yawa shi ya yanayin rayuwarsu take cikin ayari yake shi anawa yake shi bai cika ayari ba ina samu za ka isa bi ɗaya biyu ni dai mun taɓa ganin da wanda suka wuce biyu ba ƴaƴanshi ɗaya biyu wani sa'in ma ko ƙaddara take kashe ma ɗan ne kowa ne
ko a gurin kwanciya yake turmihe yi mutune a zan wani jinsin ina haka ina wa bide na kari ganin biyu daya biyu daya a'a na Allah na tuwa ta ganin uku dan daya ma ne makallan kunta kamar ba dan saba ne na ga dan hali lalle na ga uku ka ga ba zan yi ilimi ma yayan ba amma hakika na ga uku ya bambancin mace da namiji ne yawa shi yayi ina da marena kamar yanayin zubin rago ko dabbobi dai haka kamar zubin kukannuka haka kasan akwai kare akwai kare to kamar su ma kare suna da wannan siffar amma wai yana da faɗa yana da faɗa kuma bai cika waige ba sai dai in kwabo amma ban yi hankulo ba to yanzu zai ɗaga abu fa yajin nawa ne ba da hiyo duk girman kakar ka ɗauka yana da nauyi a hanzarin abu a yadda ka san irka haka yake zafi akwai zafi ina zuba masa sauri wani ya gara har girmansa sai yanzu zai kashe mutum ko bai hiyo zai ɗauke yajin nawa ne da hiyo to kusan yawanci dabbobi din na daji za ka ga akwai alaƙa tsakanin su da wasu dabbobin da yankunsu wani kuma za ga akwai rashin jituwa shi da waye fi jituwa da waye kuma ba sa jituwa a yi shi ba don da wani jituwa da abu ne dai in yi raƙuri ba ya ku ko ina nasa abu abin da ya ce zai haye man ne dai tufayi ne zai nema shi saurin faɗa ne da yin abin cika kula ta tabi ba su abu kasa zai amma don dabbobi na cikin hannun da isin kohi nan yake ba ruwan sa da wani abu abinda zai nemi ujjehi ne duk mutum ne dan ya gani to shi ba abokin gaba ba ba ya bari in bai ga mutum fa to ya san wani ana garkin da yake da yawan yiwuwa a margora ba kuma allah da ita ya nuna mu hiyar ya nuna mu lokacin ƙauranta allah daga ran na in nuna mu daga ran nan mun kuma garin giwa wata ƙaura ta wajejin kwata-kwata gabar kuma ta yi don ni a na ilimin ma na ce baturi abin ta yi gasa fi wallahi baturi alƙur'anku ko ka fara ba zan ba abin ta ne tafiyo kawai abinta aka gani saboda inda ka san ka dagale ka sace nan sace ka tsaya ka rike da ran haka inda ta yi ta ruke haka ta yi ina harbi kin labarin tadda ita kwana ne na wani fa ajejin ba fa halittar da babu zamanin hirar da Allah bai nuna mu ba shi na faɗo giwar suna faɗa shi ne shi na kama nuna launa bai zaman da ne yau bai fitar da wani can ɗan bangon ba ba su gani ba in wannan ba kuma kai nan na ga hukuncin Allah iya ƙarfin ruwan kwana-kwana bai yi ƙarfin ruwan giwa ba wallahi ya ruka kuma kafin a ce wani wuta ta kama a tana kunu wani ruwan wallahi bai ƙarfin na wannan giwa ba na ga ikon Allah kalkatoran nan ya ɓaci su biyu a yi ba mata ba ne ba mace da nan kuma maza ne da ina ga ma dandanin da ƙwaron jeji ne ina ga maka in wannan ibin kuruwa in wannan ya dan ruwa ƙarfin ruwan ya dan da ɗaya kusa kwance mu biyu ba sai shi ma idan no imai da wancan ya kusa kwance mu biyu suke ta yi kuma a sanar da inda Allah zai kare da fiye da ruwa na zurtar shi kuma ya zama uwa madara wallahi shi ke kusan agararsa ta baya ce a waje ta gaba ta niɗe a taɓan kawai ta ku in fara shiga fitar za ta zama jihada ta dinga wannan da na zo he da zo dab kamar wallahi inda an kuma koro ne na da ina rikan majira ma sai ne tafi kawai ne taka gari shi kuma ko ne rika daga kunne fawo fayo fayo kamar kai ga ayaba kaya kaya tunan kawai suka daga shi da suka gaba sai na kalle su sai na ga ashe daga nan din ne kuma tuya
sai naga ikon Allah yiwa yiwa ce in ta kamo hannunta na wato gabar da kudu da arewa ke tsakiya ne in ta kamo icin arewa sai ta kwantar da shi kudu sai ta kamo na kudu ta kwantar da shi arewa billahi ya ka ta dinga hada ice tana rubewa tana hada ice tana rubewa to da labi ne to rana ta kashe labi to a hita yin nan da kani Allah zai kuma nuna mu aje ta ya abada ta yi kaura wannan ranar ni kuma na zauna ga ruwan ina so amma da yafi yawa mai dan can ina zaune in kwanta kada in jika in kamu ta ɓannan ba ruwan kuma ba zan ba dama zan mai da zan wani ga jarabar zurfin da na ga sun yi wallahi haka ne kifa ne rubuta ciki a wani kun dan guri tun turo ta koma ya dan kwanta ruwan da ya rubuta ciki na zuko lawanci ma sauran hiyi kamar madara mai kwakwa haka ne dan ya zo bide na hakura sai da na sha kuma wani abu ne yana ya wanda in man bai da ni ne da ba kuma zai isa ta yi ba yadda zan sha yi shan dini na gardin kasa zan sha mai kyan kuma ba zai yi ba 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 yadda zan ɗebo shi na hakura to a san nan tun daga nan da suka yi gaba ɗin kuma kan zubo shi ne layin ko in ka je iya halitta idan ka ba ku ne iya kallon ka yi ƙari babu wata kwana hanyar ce to mature wallahi abun biyu ya ga sa fiye don wannan shi ne sa fiye to suka yi can a ranar shi ke nan na baro na baro ni ma na zauna kamar zan barci ma abu kawai na da kuni tun kusan karfe hidda na yamma na je da kwana nan ma na kai kuma hidda na yamma to kusan hidda na yamma na samu wannan zuwa ni mun tuko ma hidda ne da irin tunan ba a ranar rana shi ke nan ya wannan gurin na gina galma galma kana hin suka na tabu kamar zan baci da na karbi wannan bai ba iyan ba ina ji ina ga yawa shi saboda ba zai shi kuta kuma ta kwanye yanki kamar abu na zango ya mutu ku da karfin jiya to yi kenan ina bari na je na kwanta kuma sai yanayi su ana jin ciki yanayi duba yana ga wata kasa ce to ta girma fa to amma tun da baci da ke wani ga tuniya wani ɗaukin abin da baci ma na ke kuma kiɗe ina da shi ta ɗaya ita ta dangana ma ita dai na mutu shi na ga har daɗa kwantar da namun take yi ƙasa Allah sarki abin da zai mutu ya san ya zama ne wallahi sai ta da wani damewa ta yi fanka ta yi kamar an zata wani mata a ne ce kuma ba na kano kan ma buɗe shi ta yi fanka ne na zo ne uwa ba na gani ji ta ina ta ɗan dundun ta ni mu taɓa ganin mata a ƙasa a duniya irin wannan ba tana ta ɗauki ba amma ni ga tana haika ina bi ƙasa kamar ana ba zai tafi lele ya ce faɗi wai ka ɗin gani gani ga ta fa wallahi to wani nan hikima ce da ce kaga iko Allah mu ta ina da bude ta da ai na bude da mun ina zuwa na sake zuwa wani guri ina dubo dubo kawai ne ko ne ke gote gada ba ba hankali a shi dani da ita kawai shi ko ta sun kuro da kwantin ku yi fa furfa mutum mai duro ne ma eh ji ba gada bace ni ma sannan naga tana haka wallahi a hidan ita na ga gada ni nake nema kincin ko ba fahi na to ce mun dauka dubu na goce ta hige ina da yani na hanta mutu ma ta kuma zuwa ta dawo ni na gari ce kai wannan halittar ba za ta yi mun faɗa ba hujja ba ina ganin koda ne da ita na duba na duba na duba mun ga dan nan ba an na kusa kula amma da na ga alama haka ce ne to da ne da ita kawai ta gane ya tanza eh ai na sabuwa ai dan kawai shi kuma ta to kada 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 he he uwa mu da guri na kuma nake lalle mu hankali mu ga ƙaryan hankalin to bai sanni ba he kokari ke zo shi guri kina wallahi bai sanni ba ni kuma uwa ki gani ke na ta ita kuma he ta to a kwance da na duka ta ta da hannu zan kama wallahi na rubuta abin nan mun kai ta ko mun kwana na kuma ta kusan nabi kenan mun harbi komai ba amma wallahi ne ya daga dani saboda in ka kama ta sannan mai dan ba gidan ba akwai da tayi guda da wata tayi za ta koya mun to ba mu da akwai da tayi mu za ta zo ina ko gobe ka samu dan gada kai akwai da tayi zai zama gada gida zai zama kuma in mata ka ji da ƴaƴa za su ga gada ku akwai ana kiwon dan gada isha mamun komai kuma gadan sa in bi ne ma duk za su yi haihuwa garin dina ko nawa za ka tara gada akwai za ta yi ma jagora za ta mama za ta kuma sha yi suna yi ina gowa wallahi ka ga ta ba wuya a wannan ɗinta
Insha Allah kuma za mu bude waya da wuri domin mu amsa kira-kira da kwa da cewa barka da zuwa tashar mu ta Baharin Nur TV. Ku daure kuke danna mana alamar like, sannan za ku iya danna share domin wasu suke amfana da shirye-shiryen mu. Sannan ku taimaka kuke danna mana alamar subscribe domin hakan shine dake ƙara mana ƙarfin guya kamu ku sabbin shirye-shiryen mu. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode. Sannan muna buƙatar like naku da comment domin hakan shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa a koda yaushe. Mun kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da da'a da kawutun takaitaccen lokaci kafin mu tafi. Muna tare da dawa Jangwaluta babarin fa musamman inda muke magana a karkarin karkanda kuji ta biyu musamman ɗabi'un sa alayyarsa da abubuwan da ya kamata mu sani. Ina ganin tambaya da ya zani sai kuma mu dawo gare ku musamman ban yi magana kwarin sa ba, shi ya yanayin kwarin sa yake. Ni ina da kwari kuma yawancin kwarin sa mutum yana iya surutai yanayi ne da ka zama halittar mutum ma ɗin kuma iri-iri wani yi maɗin to shi zai ta gani fa zai turmihihi ya fi irin nan mabuwar mutum ya gani lalle ga shi gabar he in ka yi take yi mata kada he lalle ba kuma hiɗin ba ne zai ga kawai ya da kamawa wani saboda hi umi ne kuma yana da ƙaiƙayin majina majinarsa tana da ƙaiƙayi ta taɓa mutum kuma ga shi daman kayan maganar mara tana kashe shi tana da ƙaiƙayi sosai kuwa majinarsa yawanci na ga irin don ko matsasa kai ko a gidan nun ka take fi sama za ka ji ta ba ka kuma matsasa ba kuwa dai duka kan waye ta yi ka tsargo fayar zai fi sun wa kamar shi ma a yi fi su ta zai kamar hilton ni ta tabbatar na mulki ka ce ka san ina da matsala shi ma a gefen ruwa yake rayuwarsa tuna na gawa shi ai gurin ciyayi ya fi son ciyayi ai kuma ka san yin ruwa ai ma ya ruwa ne su kullum suka ci sun ya abubuwan da ba su damu da ruwa ba kusan masu jan ciki ne don ba su damu da ruwa ba da kuma masu ƙafafun wanda ba sa neman ruwan shi sun gani ba su taɓa neman sa don su sha ba wannan ya mun zo zan faɗe su ba sa neman ruwa su in sun gan shi dai za su sha amma in ya shekarar da za su yi a duniya ba sa neman sa don su sha shi ma yana cikin su akwai wasu halittun ne daban to za mu yi su na ne ba iya yi a wani satin ma mun ta kama amma in dai ruwa ne Allah bai yi su su sai sun nema su don fafur su ya ba in fa sun gani za su yi masu can a kullum ma su zuci ya abun kuma amma su tafi neman shi suka je nema ba sa yi masu kallon mu zamu dawo gare ku musamman a 'yan mintunan da suka rage mana majimi ni ne gudun boko salamu alaikum salamu alaikum salamu alaikum to da muke magana Suleiman Bakori daga jihar Katsina Sirius Drama dole ne ka dauko Suleiman Bakori jihar Katsina to Malam Suleiman ga Dawa Jangwaluta na ina godiya kuwa ina godiya hello
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ni to haka ke ta wannan biyar. Da muke magana. Hello? Akan ni to gidi. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. To da muke magana. Na magana da wani wanda. Malam Banda Kajos Plateau. To plateau. To mene gudun moka? Gudun moka na dawo ba ko barka da zuwa. To ina son ka. Madalla nagode. Allah buda nagode nagode. Madalla madalla. Allah ya dafa mana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka dai. Alhamdulillah. Assalamu alaikum. To da muke magana? Muhammad Ino da kanan bebeji ta kan. Ina kanan ko ba ko. To ina jinka. To ina ansa. Ina so da nan kara tarin tambaya ne game da wannan halittar. To bismillah. Ki kamar wannan halittar ba ya shiga kamar ni din zo giwa haka da zaki ne. Ba ya kamar ya ba ya shiga kwa abinda aka da ta gari guda. Laman ne dai haɗo ce mata cika kyau ba dai. Kaga daki ina kama shi ma. Ake na kama shi da girman. Ina kama shi. Ai bin ba shi yayi yakin ne yake cutar da shi da baya yi. To ke shi baya wai. Ba wai ne dai ikwabu juya. Amma ba zai taba wai. Ba zai iya wai gawa ba. Idan in yi tun ko ka goce ma ce dai kuma yi kwabu. To kaje da yake cikin mun mutunci. Ba ka ji wani sai na ka faɗa ai da fasara na yi. To an sake mun. Idan ta cizo idan ta ciji mutum ko ya kaɗan ji kafatar da yawun ka ba ka ɗaga gun ka taɓa gun da ta harba ɗin ka ɗaga ka ji zai ce da akwai. Ka san ta biyo ma guda ma ciwo to ko yi kafa a sai ta sauki. Yawwa amin. Amin amin dan annabi in ko manomi ne kai iya in da ka sai kai a tun kai ba zai ciwo ba kon kwasan ka wa alaikum salam annan wa alaikum salam yau kana magana da Usman Mohammed Umar da Fatos ku daga Yobe da Fatos ku lokal gama wala Usman da Fatos ku yawa ina godiya wa sarki dawa to yana jin ka ina ji na gode kamar na me bayanin da wannan ruwa wannan da kuke tare da hotel da nake ba dorina bace kar ba dorina bace karkan da kenan yawa karkan da yanzu kada suke mu kenan yanzu kada suke mu kenan to tunda muka fara kusan bayanin ta muka yau kusan mun yi bayanin ta da biyunta da halayyarta da abubuwa yanzu kada suke mu assalamu alaikum Assalamu alaikum. Barka dai. Alhamdulillah da zangulo ta gashi na. Na biya launake zannuwa. To malalla Allah zai ji alaji mu za ya hade jan kalau. Madalla madalla zannuwa. Ada sulukai mu ada sulukai a hade jan. Masha Allah kana akwai tambaya? Okay, dan kawon nan nasa? Eh. Wai yana da amfani. Ai duk jikin sa ma amfani ne, duk abin da yake jikin sa ya san sirrin yadda zai yi dashi. Ina amfani, amfani kai.
ina amfani mutuka kuwa. Okay. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Barka ne da muke magana. Tumai ina amfani. To da kaina? Ina ne sundu? To masha Allah da kanan jahar Kano. Alhamdulillah mu gode Allah ga dawa zangulunta. Insha Allah ki ma kana gode. Na kuma gode. Na gode. Ina ansa. Amin. To masha Allah mu gode sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Kuna tare da kai? Hello ya tafiya. Alhamdulillah. Masha Allah. Da muke magana? Na. Da muke magana? Ki baya zo. Matsalar ne ta. Assalamu alaikum. Alaikum assalam wa rahmatullah. Barka dai. Ya himma al'amura aniya. Alhamdulillah da muke magana. Ana Kabiru Haladu Wanzan ne daga Azare. Kabiru Haladu Wanzan daga Azare. Jihar Bauchi. Jihar Bauchi. To masha Allah ga kaga addu'a zangulunta. Eh ina mata fatan alkhairi Allah ya saka alkhairi sanar da mutane abin da yake aboki ya sani Allah ya saka masa alkhairi Allah Allah masa alkhairi gidan Allah. Amin dan Annabi, nagode, nagode. Allah ya saka mana alkhairi. Amin, amin dan Annabi. Gode wa zan da ka aje. Allah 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 ya saka gidan. Amin, amin. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da muke magana? Alaikum assalam. Yo, da muke magana? Da muke magana? Ala buwari daga Ibida Taraba. To masha Allah ya Taraba. Daga Ibida Taraba. Ibida Taraba. To muna zan ka akwai tambaya? A Taraba da. To masha Allah. Eh tambayar ka. Ba ta yi da zangalota. Zangalota yana godiya. To ina godiya wallahi. Taraba nan har a loko na zauna. Allah ya ja zamani. Amin. Amin. A Taraba ne ka Allah. Na zauna a Taraba har loko na shiga. Kamar a ba. Eh. Wannan ba gona gaba a tutar ko kuma a wani abu ne ta hoda. Ga wani ya garinsa. Kashi ne ma kaho ne haka Allah yake fitar da shi ai. Haka ike haka ake halitta shi ina girma suna girma tare tare yake tahi da abinsa kamar kan bauna ne ko har yau ba zai da kabu zai fasa shi ba me yasa ba ini da kai kun haka aka zuba shi kamar kan fa suka tafi suka rayu suka miƙe gaba da abin da yake kafan na yake iska har yake aikin banza. Ina ganin bai kuma dau waya ɗaya ba sai kuma makarkare musamman cikin wannan sati inda muka kawo ku musamman karkanda a ɗabi'arsa da halayyarsa da yadda yake rayuwarsa a daji da kuma ƙarin gama da shi da jangulote da wannan halitta ta karkanda. Ina ganin za mu karɓi waya ta ƙarshe mu ɗauki waya ta ƙarshe muka dawo kuma insha Allah sai mu karkare. Sarana ta samun matsalar network. Wallahi, yau ɗin haka aka ta yi da mutane. Na ji shi to ba zai ji ni ba. Ko in ya ji ni ba zan ji shi ba. Haka ni to ɗin ita ba da. Sai na ce lokacin da kuke tafiya farauta. Wallahi, yau dai na haikilan da ban na jin mutane. Masu kallonmu tare da sauraronmu kusan duba da yanayi na lokaci a nan za mu ɗaga aya a cikin wannan shirin na musamman da dutse da muka tattauna a kan karkanda. Idan Allah ya kai mu sati mu za mu ƙara kallon wata halittar sai kuma mu bayani ta ma a kanta. Ina godiya ne da fatan Allah bai da ke da lafiya. Amin, amin. Sai da ƴan tawagar ka su ne Uba su Malam Hassan duk. Sai Halifa ma. Sai Halifa. Wallahi. Fatan da Allah bai da su da lafiya. Amin, amin. Wadannan ni ma wanda suka taimaka mun muka jagoranci wannan shirin.
Abdulsalim da kuma Ismail Yusuf ba kurari nake muku fatan alkai. Fatan za ku yi mu sati mu zuwa dai da Allah ne za ku ci mu dauke da wasu shirin da kita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode da ziyartar tashar mu take kan YouTube ta Bahar Nur TV. Sannan za ka iya bibiyar mu akan kafar sadarwa ta Facebook a Bahar Nur TV. Ko kuma kafar sadarwa da ke Instagram ko Telegram a Bahar Nur TV. Mun gode.